jama'a kasar nan tana cikin fitina. Wallahi wannan azumin idan da addu'a kana yin ta bai wuce 30% ba, to yanzu fa ya kamata ka kai ta 90% ko 100% ba, saboda ana buƙatar addu'o'i fa. Kasar nan fa a cikin rigima take. Ku je ku saurari huduba ta jiya. Duk wanda ya ga abin da ke faruwa a kasar nan ya san musulunci ake so a karya. Wallahi ana so a karya musulunci ne a kasar nan. Yanzu an zo an yi wa Kwankwasa sharri, an ce yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma ƙarya ne. So ake duk wani mutum mai irin matsayin Kwankwasa wanda yake da faɗa a ji a ƙasa kuma musulmi, to a karya shi. Ina so kusan cewa wannan ajandar wallahi akwai ta a ƙasar nan. Manyan musulmai a hana su katabus, duk da cewa wasu suna ganin su ne suka jefa mu cikin waɗannan fitintunu, amma dai ku sani wallahi tallahi tunda har yanzu musulmai ne ƴan uwanmu, wajibinmu ne mu tsaya mu kare mutuncinsu, saboda dan su ɗin yanzu ake raga mana. In babu su na rantse da Allah da tunin an yi mana kwaf ɗaya. Wallahi maganganun da ake game da manyanmu da ƙoƙarin dakile su da ƙoƙarin karya su, ina rantsuwa muku da Allah ba alheri bane ga talakawan ƙasar nan. Ka ajiye magana siyasa da magana cewa Kwankwasa baya bangaren ka, a'a, ka ɗauki Kwankwasa a matsayin mutumin da an shaide yana da kishin arewacin Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Babu mutumin da idan an taɓa arewa yake tashi har ya je jihar da suka taɓa mu ya ja kunnen gwamnan da ya taɓa mu. Wallahi tallahi sai Kwankwaso. Kun ɗauka mun za su bar shi ne? Suna rike da wannan rekod ɗin. Kwankwason nan shi ya kaddamar da Hizba a Kano, yana daga cikin abin da yasa ake jin haushin shi. Kun ga America ta yi magana cewa tana so sai an rusa Hizba a Kano, dan haka yanzu ta sake biyowa waye ne asali a tarihi ya kafa Hizba, shine Kwankwaso. Da haka sai aka biyo ta kansa yanzu tunda shine a tarihi. Council na shari'a shi ya kafa su, Council na ulama a Kano shi ya kafa su. Abubuwa da yawa shi ya initiating nasu, wanda suke da alaka da tarbiyyar mutane da kuma kokarin gyara ɗabi'un mutane. Da haka sun bibiyi diddigi sun san shi yayi, kawai sai aka bullo da cewa wai yana gallazawa kiristoci. To ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Da haka mu ba 'yan siyasa ne ta kafirci da rashin hankali da rashin mutunci ba, a'a, mu kamar yadda annabi ya ce kanat banu isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, to mu a wannan layin muke. Saboda haka mu yi hankali game da makirce